اعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل ان اجتمعت الانس والجن على ان ياتوا بمثل هذا القران الا ان ياتوا بمثل هذا القران لا ياتون بمثله ولو كان بعدهم لبعض ظهيرا ولقد صرفنا للناس في هذا القران في هذا القران من كل مثل فابى اكثر الناس الا كفورا ولقد صرفنا للناس في هذا القران من كل مثل من كل مثل فابى اكثر الناس الا كفورا وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الارض حتى تفجر لنا من الارض ينبوعا او تكون لك جنه من نخيل وعنب وعنب فتفجر الانهار خلالها تفجيرا او تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا او تاتي بالله او تاتي بالله والملائكه قبيلا او يكون لك بيت من زحرف او ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرع قل سبحان ربي هل كنت الا بشرا رسولا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين وتابعين لهم باحسان الى يوم الدين اما بعد allah tigaanen do farem maxa sallem pale leng ki alxamsa baano nkaso atampilendo filo jrya wuju ne kommo naxat tan nahat ado sino sikki wawagem me jullet atampilen do baane sine wuju nu fili tampile ado sino fili wo da xana ñile kat mét ti allah fon nan ciraa xunda fasaŋuntaahu karta akitaba senne akitab barkinte Uh, word, o ga mula una ailand kata soni ngan kanne allah nyagana subhanahu wataala aganna ailand mosirannawandiko makobe allah imme gamulla suratu lsra uh, a tancege aɗo sagundi allah dali kul lan ijtamaati linsu w aljinnu على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض الذهيرة محمد أكو كو يكون قطو دانا لو نشاء لقلنا مثل هذا إتا أغل أغل دانا كي muhammadu tuma ndi anyi mani ke kuta nyimi o hagal le fora kong awa kamene ndi bara fai dumi fai makanko iba na mke nche fe koba nanta gal lingodanga o hadu kurane keme yoko muhammadu kongeli anati makanko mba nefede anati lai ni jitama ati li insu wa li jinnu hari hada muromu nchusudo jinnu nchwaga na menye Uh, ime mean yake gananya nan tina ke kura na miyarici la a turabi misali ne iran dakatu na miyarici ke aiki uh, no e ijaza ta hadin uh, gaddu ɗan ayayya nyani. Uh, kawafi allaga da kawafi su kine haifar kubin su a ga da kawafi suwa keniya kawafin tono a ga kura ne baka kawafin tono a ga kura ne baku ba wane kura ne da fulakan ya wuni a mawanyin makonkon ba ne kane a da wuni a duna haɗar mara kwanciwa kane bal duna haɗin kwatancuwa kane ma duna gangirka sarara ta kura ne sarara ta maikon ijage taxaddi wonaa ta ado irjage xefdin ba woono xourant ne gell ana ñangqa do saasanaxa wujune do ko moo naxte do sino sik sertum a kot na xar xar f baa ne ronde wala na xar f baa ne bagan de mais pour te folaxe ke xawuñintean de folaxe ma texiwa xourant ne kayang ka kuɓe kwai ni hannun nga wahata ga yanka kubai ni kama kubai ni ga farin garandina na biyu makon garandi iga linga haɗa ikhara wa ke irawa mai me maiputa daga manan karonya ne mkoro yani Allah allar fulakha wunye ka ne a tina kura ne ke meriti kamenin iletin haɗe har saurotan mi

an Nabiya ko Bo a kamar Sasa tunan dangar sassa an ganta dalilin kinin nan ta ke kura Allah dalilin kinin nan ta ke kura Allah prof. kinin hau ku sassa hau gagki yake bai sassa ya wara haku kuna ɗan nan ta sassa akwai ɗan ya shiga kita bayan nuna mu murabban safa sirira ga ta ame safa bal uh, an na tuwaana yi warana kitaabe safa a gar kitaabe ke safa uh, safa yi mebe kamma tuwaana tana raayiri ne ana kitaabe ke me safa maa xot maa danga xalle ke <laughs> ma ken ta awa xuraane ken xa uh, sera yanta xuraane merti digaamu kuri moxo Di, digaamu kuri moxo sera yanta xuraane merti xibaaru ne bega xuraaya noxo ƙur'ani a wo ke fini ana nya manya ana yari nya ƙur'ani a wo fini fi sani dangi e ga dangi mokombe ga nya mokombe ƙur'ani a bari a ga nya mokombe a na wo na yi kundun kani an da fo kapan da fo bake alifiya ke baru fini bai gari ni nya duna gana kare ƙur'ani a kun awa kantuwa gane ara ga fo kogonan ke sine fula na wallaha ha, ha amurka sine me mai ta ke shibarin a ni yan a ganyar makonbe a nan yakin yan mako kantuwa nuna a ragakindan? an tanu bo kantuwa na ha no a ga bai safa na? a kitaba kera ga tafini makonwa sare raga fo bakke sare raga tafo kaɓe an tanu don

yan law of forrest ne horo kwaro dabar na na yi de marmilla awa tamir dabar ke wasu tanga kamenan titan ga haɓa khaga fadi hadina memu na haka kawaniya e meriti Kharaga gilgharaga kura ne mai riti bala merti balahar kara digamakon kara uh, dun kara gundumukuntun kara gilgharaga kura ne mai

sun kasu kan ne ba da doktorun garkoye agata a ga ta america ya ma a moni gwanwaron kuraye na a tape ba abubuwa ba kinkar gillagin bam-banon ya ba gillagin lai ganya karu ba na ba har karambelin ya su gina har karambelinka ne sauran sura da sauran lammutu ga an na wa wa a ya yiwu annafai gillagara ya doddere ya ga da ko itinata moduke inke yi ga kuma da hawa hukwa gillagara ya sarbi na gama yago hukumeyin kyanayi ya nadi ka dangancan yi mani hukumeni wani ya kura dutta kuma falle a naci 'yan dangin da nuku me pour la naya ha mata nga parce que allah digami allah digami do saran digami de bana ha dama remme ha dama remme nakhsinte yan ha remme tege baka do re ya ana khsinte <coughs> yan baka ana khsinte yan gel karo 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 ku su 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 bi mana ha dama remme nakhsinte to ko gara ha dama remme nakhsinte sen kara Hadamare men nakhsin tan sogon kara, hada mbara mbara ngot aga kot fo fo ada berni ala na nyanga dang yo mena mbara hada mbara na kasinte kela ga ala diga men chera na wala raga ya hana wala raga me ke kemena nken ka tim man tim man na dang kemena a tim man jate a tim man te yani ima hankutoni tim man bawo qur'ane qur'ane allah ne ala digan kan ne fete tege fo tege fo fe de tege fo gan ne no kur'ane gafewa hadamurun daa merti kuwa tege fo gan ne gafen hadamurun i daa merti ha koma tege fo fe allah digan kan ne yeni ala dalen yeni ala dalen a ma hankuta yenni kuwa an diga an ma hankuta yenni madama allah ma hankuta yenni ke ta donc a timbante yenni madama a timbante yenni katana naxasin ke merti.

wala ka taalis u gele taalis o da a kungi mɔgɔ ngɔbɔ ke kuraani o ma ko kungi mɔgɔ baane o ma ko kungi mɔgɔ baane na o tu gele taxasi yun da kiitu da gongo ni yaba da o mi ko kungi mɔgɔ baane fa a ba aktaru naasi soro npo bara illa kufura soro npo ga be bara man ne ma fulu nkon soro npo ga be i bara tungo yun ta kuraani soro npo ga be i ibara kande mutu baka kurani imu dunge ganta ta mani illa kufura ganta ta fisir wakalu ganta ta khandu ngotaw waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ard yanbu'a sabe brambe Qurani akanya ndinde nga bangi agade makkan ko agadi kanya agada kontonta hundam bi katte e kore na mer ritike ta a ga cikin di kama a ni eri na kawafin ya proposer annabi je kawafin proposer khatar ga yako nyako ko ne ke ba ta ganin to mu fe me arfa mun ka na me ritie hakan sakamaka fana an eri kawafin proposer. bo ku kafinu be gadi propose fare mi propose nanta kudo kafinu ko gana kutirti na tongon no <coughs> e di propose annabe kudo khannu ko taahu ado dundoraahu e di ta ke nyakam bawna hara annabe gana kafinu ko Allah gani nyanga daga ga riti e tin korte nyan ko ay khay ko kullu en e gana kafi propose Allah gana de be sen khado tuma no korte nyan ko korte donciri katt annabi ta kootayogo iri faare xay katt annabi ku akawafi ni ku be n proposé annabi nanta gana koti kul litin s ita danga au mo séré suworigëlla a robo ku noxo adoo diina gëri katti soro xoi 1n ke mai an doo diinat ke be gëri kund saasa an dan papa kaso an kisi meni andi roka andi ka andi muno ni nka ibeti fo ni nka andi ya haqqi la loho sasa gella gane diina ke be anda gari gella gane na burin kibare nya gani angal fi khalis ni na burin a a ona na burin gabo en ko fuma na nyawsu bannango annabi tin ke meriti ke en ke allah din khai ar fara ku yakini nanti na fara kun jofan khai itu gella gana

afale ita gina ganaye an ga jina kebe kamafuwa gane a jina ga lakana an a ɓanonawar rinkofin wanan jaragu wanan jaragu gina gana hanga matsali annabata a afale afalai sasa kenya gani annabin yin muka ya faru idanaka daga nishamiya <muchas> <muchas> sami yinyan kanka longa suna nahonte wara la'aku awa an kanka ta annabayi mai haifaran yanayi an faɓa da bai bandebe an faɓa da bai gidiyinyan yanayi nahontantaye keta 3. ƙwautattun wani yantar gama an gada makayi yake de gida ku beniga makayi ya maka da gidi duru an na gidi kulatonu baka maka an yana honte ne na warallakun bagan da na jinya honte ne kemgbe na hontar annabta a yi ati nke ronulfa tikin nke meri tikin allah fara kun yakini ɗau fara kun yalda. iya ta sassa gella

allahnya ga an kama tirin da kemena kebe yadda farakun kinan a na nakontoyin na nakontoyin te ke tamirin da oraziyar waranlarkun wuri nanakon annan waranlarkun kabagan nan a nan ke nakontoyin ta mai nisa su mawa wane annabata a yi maritagen wa da farakun yalli a igirkin etafi etisa a san an

afofo kanduro ngo walla ka kenge fexa anna sege kamu yo ke sege kamu go leti baye le man mane ke ko abdullah ibn abi umayya atika fa ye baye beto ngen atika alen go ay mane ke ko nan sa sa kenge fe ma ka anna sege kamu ha sege kamu on to to ngon nan tan sege baye de no anana sege o ya ke nga sege nan ngana yirando letra nyalli mane letra ga gilla allah

man gamba hundu dangane makanyere yambo an jinyaho hu yambo kalimatin na ba'u annaba hu ken ne jiya rabe a grantakow ruru a no jiya be ganta ko abara jiya ga shi kyau jiya ga shi kyau ba da safe wahatin damgbe sigiralist jiya su yana ga ji angana an dimabe kayi yardin aw ta kuona layk a ian natun man ha a ken nga feexa gel lagane jiñaaxo kubeeno gata o gata wo gata anna makkayen mbo xodanga jiñaaxo jingkonto ganto kitana keng o suna fañan keng kenga feexa aa amat xeye fareñanaa naxonteñandanga naaxonteke gele tamere ndo rese bawano kuwaniitiro mu mpo gebeng makka makkaang ko ñittere men ena résen o wala naata arabunkena réso do temere ke agñi maxa itere mem po xoorenŋ i maxa itigana xar soqompoa soxo soqam po ke in yooriin tikiaa temere ndo rese ini yooriin tikia fata joura fatou fa jir al an xera na xonte ke be gaañadanga Anna, bohu, bohu ha, manka. Anna kamuke, anano kudotini, na wa rallakunka ba'a ku na kun take na wata fi jiran ba'a kun dai foga bai a an na kanmuke an na ku dottini na kutiyar dottini baka kamuke kama za'amta ko an gada jamusataku mawame an na dottini alayanaoka makisafanin kutiyaya yau keke ni ikwartiya Ko inganti ma abu ji halaluku nanta allahumma ma'inka na hada huwa alhaƙumin inda fa'am turai alai na hijarata mai na sama a aiti na biya-dabi na alim allaga-lagana ke kura ne an ah, taunyara gira nke yi ko an kanta gidan kamminta da lokama ba Bo kamminta da lokama man ka nna ke ta ona tikatoyi na hontar yadda kholunan makaruna ke suwara an matogon toga wanda ase yin allah ara ga yanagankatar litin ba Awa wa'an hanta kuma rana kamuke noko ana dottin daukan ma ana kuti dottin daukan ma a kuna dangu a otu a ciyar billahi maka can gafi ga an do da ke oda ga jonko moya henga o ya henga o ya henga o ya henga allah di malakan ya henga moya allah nante nyande muhammad khaymine wala ga qabila yo go ne fasiri sankana bi mana ga sede nante nyande nyanda bi mana allah na dana sanka ko de ber nante nyande muhammad nyande khaymine qabila yo go ne fasiri qabila qabila ay jama jama aw yakuna laka baytun

a ba gi leslinga a bu gi lesli kat na fi' al kunt ay ma kuntu nke fet foofu gantata xadam rem me gantata fat gang ge bi maana nga xoo xee faaru kuttum ma xo xee faaru ku beni i ga di xaye katt u motoonu nga xee faaru ku iidoo ramen foofortin kat t u motoonku gelag kawa fine gantata kawa fi be al la me ga na ñgi danga onodayokunda aga da kube ro muru sasa aga na ling allah allah ra ida ber yo allah mi ber bas allah hu nante khandu ko ta ko tirindi nyan yo allah ken kala da na man ne ummato ummato su e ga na kafi tirindi aga na kafi ke da beri e ga ma tongondi an yanga katana bane allah la da na ken bo kuma ma allah hu nante makkan ko ku khandu ko ta ko tirindi nyan ama ganu ina kawa fikirti bawo na awtunanti ganarti su ku kafini ni begere tirni gana har baane tu su indi tongoni i ka gamu tongoni su kamene ci laada ke so xana ni xale gina a ka allah di dugundi <coughs> bawo na soro yi bugi falun ko to kunga tuubi nu ko e kumbe ni me gare diga me ka yogoni de yogoni la gare tuubi nu ko abu safiya nu kun tuubi kun tuubi donc allah an tu kebe gare ni ya kiyani a gama kaafi ni ku yaxe mbagandi. الله كافي دعنا القرآن كذي أغنى يجا كافي مورنا كافي ندعنا القرآن كذي ها كافي ندعنا الله كافي تغير شكله كفر هذا القرآن إن شقاق القمر خسو خسو كي خرسون كتوفيل إيه مركين وري ما يتو كرتاني كافي يعني كن وما منع الناس فوفو فوفو سمسرم بتا أن يؤمنوا إن تقولني بما أن فوفو مفتت تقولني e da ja ahu biran bakkan kande gariya illa an qalu ganta aba abu a yala basharon ya la'alla da fatiganki a khai ba rasulun khai faru kyanci mana wa ma ya an nasa ya a adin nasa yaku ke ta'arifin kundin istighar kuyen bi mana ummatonin cuba su dangi su di kandunkuta kuke annabi yi muku garand الله أنت هذا مرمى من خيانه الله جناني أجا خير فارن خياني أجا فارن خياني أني ملاك عندي أنت أنا هذا مرمى من نبي الله نوح سرنا من كونه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لا أنزل ملاك ما كيف نوح سرنا كيا كونه إتأ

adam manneko musa da a nu’amini lè basharai ne misil na ya lauku tun wani fata gan kofili o tun wani fata gan kofili da na a nu’amini lè basharai ni o sarki fata gan kofili o ga sarki daga nan ta kai faru ne iya haihomakon insoron kano kudanar komo don omar mana nasa an yi homin don ni su ka bara. tɔgɔn ti ke faru balle ke iri taku ke a ke a lesili donc makan ko nka i ka di balle ke a kama o ma mana an na an yi o minu iri ja a fofo ma i fata tɔgɔn ni fofo n sɔrɔ ku fata tɔgɔn ni ne kan de illa an kalu donc nga illa ke bɛrɛ hasru nya hasru bɛ gari li baya ni an na gare gani an min ahammi al ma wal Walma sɔɔrif wasawarif

mane difference hudana aiki ne oyige ne aminominya ayyakin oyakina don kodon sun bana? yau ka har gana yi huna ka sawari bi maana huna mawani bi maana sabobin agari na yano a gari fata igabar ton wani ne ka kiyanin fohorengwa sabobin ita na makangoku a fata kwayantri fare har murin makuke banagen da

I kekani mana kudo igamoyi na yagunan tawala a ina kuriwa a ga dabar ga foton a kuri ƙun lauka na fila'ar da kana ikatu ard malaikatu kamin ƙun jabi qul kwanaki lauka na fila da malaya ikatun a kuma da nati igati a allanan kora fatigan ke haini allanta haɗe murmure allaga a ganna fare an malakarin ni ya hayi kom allah ga da ara a muhammadu ga dan ya hayi a gan malakar da an kana hadamar mai homo obara wa mudum sasa allah ta faru na kogin yanci lauka na filar da mala’aikatu mm -hmm. malakarin ni ya gani yake yakin ya mashi wuna ya ga tare ne mutma’in nina idan haktun ga yake yakin kam.

malaika en pare ha? ah wala. ah <laughs> malaika en pare allah ratte ko mbé ko ngal sikengane malaika nde ah <laughs> <Ha? laughs> <laughs> agna ranga mo to ngondé <laughs> <laughs> ke nga sina Hah? ngou tan ma ah donc hak la loxo nonet noné <laughs> nah. allah na xame sere ke ga khoro khano go kha ga tu kha gatu, dambentu kha to kan kata ga nyana annabi nyime kha ga yima nya jakine kha, gai, kha gai janjiren ta kha ga nan to muhammadu amin muhammadu dum tange muhammad sadiqul amin janjiren su ta kha kam hari aga fara khulli falle pour har fara khulli falle fare nga bak makka e ga daga sigara kenante aga na bogo yo kerni aga mu khunta khalifa ni kube ni agali toko sayid na ali maga me ikun kafir ni me tuwaron kono harabu jahli ma khalifa ngkefini an ganda masakh serenga nanta allah nda khay aw an jaqe an ke nyana dum do yakam mo ngal na burun kinen nata ni taqul huh? huh? sa fe jamba te lalla jamba garanti nanta allah ri Allah ma khay an garan burun to khama

qol kafa billahi mohamadakan naati awooseet allah sahidan seedaana bey ni wa baynakum ndaxanaxanga innahu allah de kaana bi ibaadihi a ñaati komonga xabira yi ngaana basira wallana fo ntu mu q allah aangaa mo xoosu allah twaafu gay allah yaaxea allaht fodr ni aga bkk allah twau noxo ala nte fodaber ni aga bakk allah ware noxo Allah ta foda bana gaba Allah yin gen nako an ta nga foda bana Allah ya khen tanga gelle fi bayino nga na ko to ken dang aha uh -huh. ken be ronata Allah ya foda Allah ya khen dang Allah to wa huwa de ken ni amba ka kam yi ke, awra, ke eh eh ya khate an pa ba ka yi ke ya khen an na bu yi ke an na bo kam mu ke wure ken be Allah ya khen dang to wa hu dang an ga to ken garanta nya waman ya hajji allah gana shirar wasu su kanda fahwalmuhdad ala na kinkaman kan da yame waman yi o dalil allah gana shirar mai takwas sankun da kurnakwa fallan tajda lahun a wuliyar an tabbisa nukitar nukin dangana da ya ma allah nukitar Allah gana mai nuni ne inan dangar allah don kuma allah na yi takwas

ay ay wo ji woro no kayo lan tan kitun koy nan jaba ta ingara an mane yan an na to ma ke nyaf an ka ga na san kun ta ngeji no an man kitun bere alla ga dan jabi an an to kono kongo ka alla se re san kun dinugo la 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 an tan changu se re ni man sankun kun ta kun chuga ni ndura wala an ga na san kun ta kun no kan de an na mur alla ma kan kan da an an bu ga na ta kun no

kini jihannaban laganu tanga-maka. kulama ma harbati din mawa dimma agijan a gijan kayake gana sikh aga tenku aga mola zidna mu sahira. ona ila jidin gijan kayake na gijan kayantarku ma wucebe bai dattiganta yi jihannaba kafirin kena na limitinte yo ya dai? kamanenti alkiyama ku bɛ ni ku bɛ ni ka ku da sankunta ku sugandi na kande de Al nga alkiyama kote ko Ini kɛminɛnti kap me iyesu ye so ɲa kam yau ke na i kap me i kam wana a suruhu yau ma alkiyama la wujo yi Terende, bi maana Uh, bi an yi hafu mun ka bi na alaiya mana iga e, e, e derini walauwa e ta iga e treni igiyon kama Ent, inta treni talin kama da no ita e treni igiyon ya kama hmm. ba wano ita e, sahi bayan gunganmu a nasibulmalik mm -hmm. a yadda farin daga menin mahoni a garke ayar harin daga menin mahoni e, ira ga treni mm -hmm. e, igiyon amshahum ala arjulihim kamina ke bega di trend duna itani kama qadirun ala an yumshiyahum ala wujuhihim kamina ke bega di trend itani kamma duna sen ken kamina ranga ara gi trend gi hun kamma anga trend tanu ku filibe kama katan ken manda ken ya duda lemna lamon nem fasa na trend cheren agir ta da khon donc nan ci gi dantani ku kamma kamina ken ngal kamina bega ken de branda al khiyam jang ko ta khadi a nan tarin dangiyan kan ba yau wani katayin mana ya ƙetare da kuna ya sahaban ni kurunta kada jihana ba malakano yin gi kurunta kada jihana ba ba wa wa na ari hadisai farisa salagati alhaman cancorda grupu ni siƙi gillen na ya grupu ni siƙi grupu kuma yin tatare da kunce tattafoni ya kama ba kundin tattafi kun gurupu si kan ne kun tera ni giyo ya kama kun tera ni giyo ya kama ya kama tuwai n'o ko fili sura ne wuta bi maana ayake ora da fesa ni fili su kamma bi maana kama ni ke trainin giyo kama sada e jahannaba yaron ja anaba wundi en pale kafun bɛ nbara hadamaden kutu soron kutu ne ka yana trainin ta ne ni giyo ya kama e ka na yaron ja anaba ka kurunta. kat megu ine xili giong ka kamago dongo awa alaxalel ku fili suut omñan wo bok man man yare ati finkinto e u mumun to olunggun to axa pour te a yongonongag koor nati wara al mojiri una naara ah k

na uh, yere ata finkinto i lunngun to i mumunto mais ayongo nonga aga gade brahiegata dia nabo yimbegngori axa alla at yere eh no ko gade a wotini e wa samiu ewa dianabo gijangxan neke mukk yere xa xad ati i lungguntoya kenn yere agata fink keɓedo lugnguye kebe do mumuntaxu keɓeko yere kenne omyan amana

Summon, summan summan, to ro'a in da fumuku funbegi a ga yin halin dinuwa ma'uwa-ahun jihannam idan har ganin jihannaba,kullaman harbati dimma wa dimma jihannaba yin bin kuma ke a gana sikine aga tenku zidnahum one ji sa'iran gijanka yayi wadatallan gijanka dalika ke yangankate da ke yangankate be de ke yangan jazaohum kin yani tuga din abin an nahun na takwati ku nga kafaru ika-firahu biya-tina-tokowa fi ne don kuma ma baki da amabaki mananci galaga ke yangan ɲangi danga allah ti ma baki da ikafirahuwa na wakalu maimakonfaken ikafirahu iletin da kada a ae kunna ku man izaman waru fata ya la'uwa na nya hutu wo rufatado xott xaso rufat ken n xotte be masuguña dooreñaygu a ga xaso maagaña door jura oganaye xottu do sey juro dooru jura a inna lamabu'otuuna yaala o kune wundi ko ma ba xalkan jadidan tegee fo kuru baba worao sikkere wancan cikin da okoye shirin danku kuma kuma kaba da dima odin masu jayar na bagana sikh ne a ganar tenku a yin bin kuma gana sikh ne foga na bagana sone kankanai sikh bom sone kankanai kan ne alex ii arba kankanai a saka wani ana tanku nan tanku na mulon mulon ya kya ne sone imbi kuma ke fogo na bega go mulota ina ila gi jankana pali ngo hmm? khare bin kanne sikine nar bin kanne hmm? kha eh, o soni ngo ngada wutu go kenna eh, aganga be eh, bedda dun choni ngefede kenna kharan kanne yewu mm -hmm. uh, nasigir cheikh simran fam bedda dun kanne fe voilà well. من ف... هذا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين